So a last video din da muka yi akan wannan site din mai suna Coinryze, wanda mun fara bidiyon lokacin account ina tana $400 da something, and then na faɗa muku zan yi pumping ɗinta, wato zan yi growing ɗinta ta zo ta kai $1,300, wanda na faɗa muku, kamar yadda na faɗa muku a cikin bidiyon zan yi growing ɗinta ta girma. So finally na kai wannan account ɗin har $4,000 da wajen 500, wanda kamar yadda kuke gani gashi nan already har na yi transfer din sama zuwa cikin Bybit account ɗina, na yi abin da zan yi da kuɗi na, you know. To bayan na yi wa'annan videos din akwai mutane da yawa da suke ta tambaya na, suna so su fara like yanda da su funding account din su, da yanda ake trading din a cikin wannan site din, da dai sauran wasu abubuwa, wanda insha Allah a wannan bidiyon zan nuna muku step by step yanda za ku yi funding account din ku, wato yanda za ka sa kuɗi a cikin site din, da kuma yanda ake yin trade din, da yanda ake amfani da signal din da suke bayarwa, wanda kai ma zaka fara making kuɗaɗe a cikin wannan site din. Idan kuma ka taba making kuɗi a cikin wannan site din, let me know, ka faɗa mana a comment section na wannan bidiyon. To kai tsaye bari mu shiga cikin bidiyo, amma kafin nan kar ku manta da subscribe ma wannan channel din, ku like ma wannan bidiyon, sa'annan ku share din sa, dan kar ku manta da join na Telegram community din mu da kuma WhatsApp group mu, duka da muku drop link din su a description na wannan bidiyon. So kai tsaye yanzu zan shigo cikin account ina, ga wanda bai da account ku duba description na wannan bidiyon, zan aje muku link na wannan site din, da ka danna da kai sign up. Ga wanda suke ce kuma sun danna link din ko ta nan bai musu ba, so idan ka shiga cikin Telegram channel ina za ga link din, za ka idan na kai sign up na account ɗinka. So kai tsaye yanzu gashi nan na shigo cikin account ina, so kamar yadda za ku gani ma yanzu gashi nan $73 ne. So already na yi abin da zan yi da kuɗi na, duk da dai ba account ɗaya nake da shi ba dai, you know. So kamar yadda kuke gani gashi nan, so yanda za ka yi funding na account ɗinka, wato yanda za ka sa masa kuɗi, so abin da za ka yi ga nan bottom da ka saka recharge na, so za ka danna kansa, abu na farko za ka fara yi. So gashi nan idan muka danna bottom da ka saka recharge din nan, so gashi nan minimum $5 ne, so da ka iya farawa ibin da $5. If you have $5 za ka iya farawa, kuma wannan $5 din za ka iya rising din ta zama kuɗi mai yawa. So kun gane, so yanzu ibin $5, so let's say da mu saka $10, so da ka danna inda aka saka $10 sai ka danna next. So idan ka danna next, to ga wallet address nan sun ba mu na network din TRC20. So abinda za ka yi, da ka je cikin Bybit ɗinka, za ka yi depositing wannan $10 din. So make sure kuɗin da ka saka a nan shi da ka zo ka yi depositing. So make sure da ka zo ka tabbata cikin Bybit ɗinka ko kuma even Tonkeeper, za ka iya, idan kana da kuɗi a ciki za ka iya transfer ɗinsa zuwa cikin site ɗin. Kawai in ne ka copy wallet address ɗin, ka tabbata network ɗin kuma TRC ne. So idan ka zo, so kowane exchange kake da shi, so make sure ka tabbata dai akwai dollars din a ciki, akwai kuɗi a ciki. So yanda za ka yi funding account ɗinka kuma akwai full video da ne a ɗayan YouTube channel ina mai suna Wison Crypto, so za ku iya dubawa, zan muku tagin bidiyon a ƙasan wannan bidiyon yanda ake yin P2P, wato yanda ake saka naira a cikin Bybit, yanda za ka ba da naira a baka dollar. So make sure after ka yi wannan, za ka zo nan bottom da ka saka withdraw kamar yadda kuke gani. So bayan ka taɓa withdraw, za ka zo ka zaɓi USDT. Bayan ka zaɓi USDT, za ka zo nan da ka saka wallet address, nan da ka saka network ɗin kamar yadda na faɗa muku TRC20 ne, so gashi nan. So sai nan kuma da ka saka amount ɗin da kake so ka tura, let's say $10, ko da ka danna withdraw, kana danna withdraw kawai shi kenan, da ka yi tura kuɗi, kana yin deposit, da ka ɗan bashi ɗan mintuna saboda transaction din. So nan da dai dan sakwanni zuwa minti daya ka kudinka za ka zo ka samu kudinka ya duro cikin account ɗinka na Coinryze. So after kudinka ya shigo cikin account ɗinka na Coinryze, so sai kuma yadda za ka yi trade a cikin wannan site din. So yadda za ka yi trade a cikin wannan site din, da fara da ka taba wannan bottom din kamar yadda kuke gani gashi nan na taba muku, so da ka danna kansa. So after ka danna wannan bottom din zai kawo ka nan wajen. So nan wajen ana yin trading ne na colors. So ana yin trading ne na colors, wanda kamar yadda ka sani yanzu in muka je irin su Binance, Bybit, za ku akwai irin su asset irin su Bitcoin, Dogs, Notcoin da dai sauransu. So su kuma wannan colors ne da ka trade a kansu. So kun gane, so before yanzu mu shiga trade, za ka zo akwai wani signal group, akwai wani group da ake sake signal, so da ka zo kansa. So kamar yadda kuke gani, idan muku drop link ɗinsa, so idan ka shigo signal group ɗin, so gashi nan aka ce nan kai trade akan green,
kamar yadda kuka gani trade. So wannan shine signal din. So da ka dawo so sai ka duba me aka ce ka yi trade a kansa, an ce green ne, so 1 minute time frame ne, so green. So da ka zaɓi wannan shine green. So kun ga time din ya fara counting, yanzu ba hali mu shiga trade din. So yanzu bari wannan ya gama sai mu koma signal group din, sai mu ga wani signal aka bamu, sai mu zo mu trade a kansa. So kun gane. So yanzu bari wannan time din ya gama sai mu je mu yi zaɓi wannan. So kun gani. So kun ganda mun shiga da rami making profit. So yanzu kai tsaye bari mu koma sai mu ga me aka bamu mu trade a kansa. Okay, so yanzu gashi nan an sake ba mu signal aka ce trade akan rate. So yanzu bari na zo sharp kawai na shiga trade din kamar yadda kuke gani. So gashi nan nayi select rate. So anan dan saka adadin kudin da let's say mu ce $3. So dan na trade ka zan na trade. So yanzu gashi nan nayi selecting rate na shiga trade akan sa. So yanzu zan jira 1 minute mu gani sai mu ga profit din nawa za mu making a cikin wannan trade din. So yanzu bari mu jira shi. Wow, so kun gani mun shiga da 3 mun fita da 5 wani abu. So yanzu inda dan daga cikin account ne za ku ga dai farkon shigowa na da 73 ne. So yanzu bari mu dawo ku gani kun ga da 76, kun ga da 76. So haka ake trade a cikin wannan site din. Kun ga yanzu ya da 76. To yanzu da sake zuwa sai mu sake duba wani signal aka ce mu yi. So kun ga aka ce mu yi akan rate. So yanzu inda nan sake dawowa sai in yi selecting rate. So kamar yadda kuke gani idan na yi selecting rate, let's say bar na saka 6 din, bar na saka $6 din. So gashi na yanzu mun sake shiga mun saka rate. So shi kuma bari ya gama. So gashi na yana counting ma sauran sakon 11 10. So shi ma bari ya yi counting sai mu gani imma mi samu profit ko kuma mu samu faduwa. So it's depend dai, normally kun san haka trade yake. So like wow ya kuka gani. So lai bari na dawo kan account ɗina. So kamar da kuke gani gashi nan na fara da 73, kun ga yanzu ya dawo 82, kun ga yanzu ya dawo 82. So this is how, wanda inda nan ci gaba before na gama bidiyon nan ma maybe zai iya kai 100 ko kuma yi kasa da 100 ko kuma yi kasa da yanda yake yanzu haka. So it's depend. So kun gane. So before mu wani abin da nake so in faɗa muku shine, so anytime idan za ka yi trade imma a nan ne ko kuma a ina ne kai ibin duk abin da ya shafi investing ma, so make sure kana saka abin da ko da kai asarar sa ba dai dame ka ba, and then idan ka samu profit kana cire abinka. Like kaman akwai wanda na dan samu issue like yake ce ya samu profit but amma dai still dai kuma ya zo ya yi loss na abin da ya samu. So make sure, for example yanzu idan ka saka $10 akan da ka fara trade, so the more ka samu profit like sai ta dawo 20. So shawarar da dan baka shine, so ba wai lalle sai a wannan site din ba, ko da trading kake ibin a irin su Bybit, su Binance ko ma aina ne, idan kana trade ko yaushe kana duba capital ɗinka wato kuɗinka, kana kokarin dawo da kuɗinka. So kun gane abu na farko da aka fara kar kana kallon riban da zaka na samu, kana kallon kuɗinka. Yanzu like idan ka sa $10 ta dawo 20, so abu na farko zaka fara ni shawar da zan baka shine ka fara cire wato capital ɗin da ka samu. Wannan $20 kaga ta ninka ma kuɗinka kenan ko. So ka fara cire wannan capital ɗin da ka saka na farko, idan ya so sai ka ci gaba da trade da riban da ka samu. So this is, wannan shine inda mutum da ka zama profitable trader. So ko da yaushe idan ka samu duk abin da za ka yi investing ma ko ma menene, kana kokarin dawo da abin da ka sa capital ɗinka. Idan kuɗin ka dawo, duk abin duk bulintoyin da za ka gama da riba duk mai sauki ne. But amma kuɗin ka ya wannan like kun ga babu, sai a hankali. But amma make sure ko shi hankalin ka ya kasance akan kuɗin da ka sa ne, kuɗin ka ya fara dawo maka like da mo ka dan samu riba ka cire riban kai ka ci gaba da trade da sauran riban da ka samu, ka cire uwar kuɗin ka ci gaba da trade da sauran riban da ka samu. So this is shine inda zaka fi gane kan abin
kai making kuɗi sosai da sosai, but amma kar mutum ya zama mai greediness, wato mai buri haka da zalama, ko kaga wani ya samu kaza kai ma ka ci lalle. So kowa ka yi amfani da abin da kake da shi is the pain. So kun gane, this is not a financial advice. So ko da yaushe na faɗa muku ban ce ko lalle wani sai yayi ba, but amma ka saka abin da dai ko da ka yi loss in sab dai ba dai dame ka wa. So kar mutum ya je ko ya sa wani kuɗi kuma ya loss ya zo ya blaming da ni. So already na faɗa muku ko da yaushe da ka yi trade ko da ka yi wani abin da ya shafi investment, ka saka abin da ko da ka yi asara sab dai ba dai daga maka hankali ba. So kai tsaye kun ga yanzu gashi nan daga shigowa daga 73 ya dawo $82. And then akwai wani abin da nake so na muku share na insa wani image. So sometimes wani lokaci ina amfani da wannan image in kamar yadda kuke gani wajen yin trade. So kamar yadda na faɗa, so wayanda suke cikin group ina na Telegram zan send muku shi ta ciki. So wanda ba su ciki kuma ku duba description na wannan bidiyon za ku ga link na Telegram group din mu. So ka danna kai join, zan tura muku wannan hoton wanda in kai amfani da shi zai taimaka maka. Bari na muku bayanin yadda yake. So like kamar yanzu wannan hoton kun ga yanzu na farko gashi nan aka samu ja, aka samu green, aka sake samun ja, aka samu green. So next abin da zai biyo bayan sa red ne. So nan kuma aka samu red, sai aka samu green guda hudu. So next abin da zai biyo bayan sa red ne. But amma wannan ma ba wai yana nuna maka 100% bane, but amma yana aiki sosai da sosai. Kamar yadda na faɗa muku ina aiki da shi sometimes ina yi trade din nakan zo in kalla sai ga me zai biyo bayan sa. Sometimes to ba wai irin 100% kun gane yake ba, ka ce wai lalle ba za ka yi loss ba, but za ka iya yin loss, zai ta iya zuwa ba daidai ba, but amma na aiki sosai da sosai. So kamar yadda kuke gani wannan kuma idan aka samu red aka samu green guda biyu, aka sake samun red, next abin da zai biyo bayan sa green ne. So nan aka samu green guda biyar, next na shidan ma green ne. Nan aka samu red guda biyar, na shidan ma red ne. So gashi nan wannan image din dai matuƙar taimaka muku sosai da sosai ga wanda suke trade. So kamar yadda na faɗa muku zan muku share ɗinsa a Telegram group dina. So wanda suke ciki za ku ga nan turo muku da shi tare da link na bidiyon nan. So idan kuma baka ciki ka duba description na wannan bidiyon, za ka iya join na Telegram group dina. Insha Allah za ka samu wannan image din a can, zan tura muku shi wanda za ku iya amfani da shi ga wanda suke trade a cikin wannan site din. So the next abu kuma shine like wanda suke da issues haka, ko kuma akwai ko kai depositing ko something, ko kai withdraw, like dai wani issue dai da kai fuskanta dai. So kai tsaye abin da za ka yi idan akwai wani matsala da kake da shi, so ga wannan dan abun nan ina juya muku shi kamar yadda kuke gani, shine customer support din su. So da ka zo ka danna wannan kan customer support din su nan. So ga tsarikan yadda da ka iya contacting din su. Nan ga online CS, wato yadda za ku yi magana direct da agent din su, wannan na farkon. Nan kuma WhatsApp, za ka iya dannawa, za ka shiga cikin WhatsApp group ɗinsu ne I think. Sai nan kuma channel ɗinsu na Telegram. So duka ta wa'innan hanyoyin za ka iya contacting ɗinsu. So idan akwai wani issue da kake da shi, to wa'innan hanyoyin za ka iya contacting ɗinsu. Idan ka musu magana da a magance maka issue ɗinka, za a maka solving any problem ɗinka da kake da shi. So wa'innan hanyoyin za ka iya bi, za a maka issue na problem din da kake da shi. And the last abu kuma shine yanda mutum zai cire kudin sa a cikin wannan site din. So yanda za ka yi cire kudin ka, so kamar yadda kuke gani nan ga recharge ga kuma withdraw. So abin da kai za ka yi, aka danna bottom da aka saka withdraw. So bayan ka danna bottom da aka saka withdraw, so gashi nan da ka iya withdraw na TRX, da ka iya withdraw na USDT. So let's say mu USDT ne. So like yanzu idan na cire wannan kudin da yake ciki duka, so maybe na yanzu let's say na saka dala 20 a dala 82 ga transaction fee nan da su cire dala 1 na transaction fee, ba wai su site din bane, you know, na fee ne na normally wannan kun fi sanin sa da gas fee. So sai nan kuma danna wallet address dina, wanda wallet address din ka da ka je shi ma any exchange da kake so. Ibin da ka iya kamar yadda na faɗa muku, za ka iya tura kuɗin kai zuwa 20 fa ma an baka da exchanger. So da ka iya zuwa yanzu Bybit, Binance da dai sauransu ka saka. So ga wanda ba su da Bybit, ku duba kasa wannan bidiyon dan ajiye muku link don da ku sign up na account a Bybit. So kamar yadda kuke gani yanzu idan ka zo ka saka, ko kana saka wallet address din ka da ka danna submit, kana danna submit da su tura maka da code a cikin email ɗinka. Suna tura maka da code, ko da ka saka wannan code din, kana saka wannan code din kawai that is all, ka gama
shi ma kudin ka zaka jira shi in minutes. Haka normally zai dire zuwa cikin account ɗinka wanda ka tura shi, ma Binance ne ko Bybit, anyone dai da ka tura shi minutes zaka kudin ka ya dira. That is all. So guys, anan bidiyon na mai zo kashe. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon kar ku manta da subscribe na wannan channel din, ku like ma wannan bidiyon sa'annan ku share sa. And kar ku manta da join na Telegram community din mu da kuma WhatsApp group din mu. And then idan ka taba making kuɗi a cikin wannan site din na Coinryze, ka rubuta mana a comment section.